Ya su biyo mu mu tafi mu kaɗai. Mu dai mun san cewa ba mai zama shugaban ƙasa a Najeriya in ba da arewa. Kuma mun san da irin raini da irin abin da ake mana sai an koma ana da na sani. In dai ba mummunan zaɓe za a ce za a yi ba a ce arewan mu shi ne kawai za a ce a yi mummunan zaɓe. Mummunan zaɓe kuma a 2027 wallahi su yi hankali yana iya kawo ƙarshen nan. Dokta kana yi wa 'yan arewa albishirin ne na cewa nan da wata 6 akwai wani abu da ko walau ku daga ɓangaren dattawan arewa kuke ganin za ku yi da zai ɗaga muhimma da martaba arewa zai kawo canji, ko a ɓangaren siyasa kuna hasashen wancan sabuwar tafiya da ake yi kuna ganin za ta yi tasiri na ƙila samar wa arewa ta inuwar da in ta gaji da wancan ranar ta shiga wancan duka kamar yadda na ce maka fa talakan arewa da wannan kungiyoyin da kake magana da tawan arewa da masu kishin arewa akwai lokacin da za mu zo mu haɗu mu cika ya isa kuma an kusa zaluncin nan ya isa haka banzantar da mu a watsi da mu a waye arewa ya isa. Wallahi mun san ko mun suwaye mun sani, shi yasa ni kullum yanda wanda yake magana yakan ban sha'awa saboda yakan faɗa abu daidai yanda yake to wanda baya son abin da kake faɗi in ka faɗa sai ya ce gaba kake da shi ko kuma kana mishi munakisa. Ni dai na sani ka ce min ko hasashe nake yi yanda abubuwa ke tafiya a arewa to lokaci ya kawo ko da dan arewa zai buɗe lokaci ya zo ta inda abin zai fito ko mutum ɗaya ne ko ƙungiyoyi ne ko ta siyasa ne. Ni dai na san talakan arewa idan da ya yi kurakurai na jefa ma mutane ƙuri'a ko don ɗan arewa ne ko don wasu 'yan ƙalilan 'yan arewa sun je sun ce dole sai an kawo ɗan kudu an yi to wannan ta kare. In shugabanci muke nema sahihi wanda zai mana maganin matsalolin in ma daga sama ya faɗo ya faɗo, amma kaga yaudarar mu da ake yi a ɗan arewa ɗan kudu musulmi kirista ku yi wannan wallahi ya kare. Jiki magayi Buhari ya taɓa faɗan wannan shi a lokacin bai san ashe za mu dawo da tuna jiki magayin nan ba. Jiki magayi ramin da muka faɗa da Tinubu ya tura mu Buhari haka kuma shi yakan ce jiki magayi. Yanzu ne muka san ashe ko Buhari yakan faɗi wasu abubuwa gaskiya dan shi ne yakan ce jiki magayi to yanzu ne ma muka san jiki magayi kuma mu 'ya'ya ne a gane ba watsi aka yi kuma za mu nuna 'yancinmu a arewa. Allah ya tsare mu ya kawo mana da fitintunin da muke gani in Allah ya yarda waɗannan abubuwan da muke ciki waɗannan matsatsi da abin tsoro da muke ciki ubangiji zai ba mu dama mu yi maganin su.